Assalamu alaikum. Barka da dawa wannan karatu namu na data analysis. So, wancan sati idan ban manta ba still dai muna cikin Microsoft Excel wanda insha Allah yau za mu kare Microsoft Excel tun da yawancin mu mun fuskanci me ake da Microsoft Excel ya kuma ake shigar da data ya kuma ake cleaning wannan data din. Wanda hankali duk wani abu da ya taso na Microsoft Excel shi ma za mu nuna shi. So mutane da yawa suna tambaya ya za ka yi wannan abin a waya, shi yasa muke so mu demonstrating yadda za ka yi na waya. Idan kana da Android in ka shiga cikin Play Store ɗinka, za ka yi searching na abin da ake cewa WPS. Idan ka yi searching WPS mun gan shi tunda already ne ina da shi, to ba sai na sake installing ba. Idan kuma Apple ne da kai masu iPhone kenan, shi ma za ka je ka shiga App Store ɗinka ka yi searching WPS Office kenan. So idan muka zo muka shiga muka buɗe wannan WPS ɗin namu, zai kawo mana home page kamar haka. Wannan already ina da ayyuka na ne, shi yasa ya kawo. So wanda kuma ya installing yanzu, so zai kawo mai sabon aiki. Za mu danna wannan plus sign ɗin. Idan muka danna shi za mu ga doc da PPT wato PowerPoint kenan, za mu ga XLS shine Microsoft Excel ɗinmu. So idan muka yi clicking a kai zai buɗe mana wa'annan sheets ɗin. Kamar yadda muke gani wannan exactly yadda mun buɗe sabon Microsoft Excel a computer mu zai kawo mana templates da yawa ga sunan duk za mu gani. To sai mu zo kan wannan blank ɗin sai mu buɗe shi. Idan muka clicking akan blank zai buɗe mana ga sheets ɗin mu nan muna gani, ga rows and columns nan ga sheet 1, sheet 2 and sheet 3 da sauransu. To kamar yadda muke a computer shi ma anan haka za ka yi. In kai clicking zai baka dama ka yi rubutu a ciki, duk abin da za ka saka da formulas ɗinka da waye ɗinka. Misali nan ka ce 10, ka zo nan gaba ka ce 56, ka zo nan gaba ka ce 23. So idan za ka yi total ɗinsa a nan gurin yadda muka yi a Excel haka za ka yi. Za ka saka equal sign sai ka ce sum, kun ga ya kawo mana, sai ka buɗe bracket sai ka shigar da number ɗinka sai ka ce cell A2 cell C2 sai ka closing bracket sai ka danna enter. Zai ba mu kaga me 89 ɗinmu ya maka plusin wa'annan cells ɗin gaba ɗaya. So duk abin da muka yi a cikin wannan Microsoft Excel ɗin a computer za ka iya yin sa exactly a nan gurin. Misali shigar da data ɗin student ko wani abu makamancin haka shine abin da na gaya mana. To nan gurin wani zai ce to a gwada shigar da data student ɗin mana. So mu gwada cewa name, mu ce subject and let's say score, let's say result. So duka haka nan za ka saka Aminu Sale, nan misali ka sa Mus'ab, nan sa Abba, nan ka sa Alhassan, nan za ka isa Muhammad, nan ka sa Zainab, mu saka Khadija. Okay, subject idan muka zo za mu iya saka English a nan, za mu iya saka mathematics a nan, physics, nan hausa, nan biology, nan chemistry, nan Islamic. So kaga a score ɗinka nan za ka yi sa 87, nan ka sa 67, nan ka sa 56, again, 85, 54 and 98. So yanzu misali wannan shine tunda like example muke bayarwa. So nan kamar yadda muka faɗa kun ga duk sanda kai clicking nan saman nan zai kawo maka yadda zaka ja wannan cell din ka matsar da shi kamar yadda muke a cikin computer.
nan ma za ka ja shi ka matsar da shi. So kun ga total score ɗinmu. So idan muka danna haka wannan tabs ɗin da muke gani duka a cikin wannan ɗan tab ɗin shine za mu je mu ga scores ɗinmu wajen su insert da dai sauran duk wa'annan abubuwan da muka yi a cikin kwamfuta. So duka a cikin kwamfuta abinda kake a kwamfuta za ka yi a waya. Yanzu kun ga filter ɗinmu in muka danna. In ka danna filter za ka yi filtering ɗinsa. Ga shi ya kama mana wannan button ɗin na filter. In kai clicking zai baka filter from A to Z. Za ka ce ascending and descending. A to Z kun ga ya fara daga smallest to the largest. Za ka iya cewa to the largest to the highest ko wani abu makamancin haka. So za ka iya cewa kawai iya waɗanda suka ci 54, wanda suka ci 56 mutum biyu ne, wanda suka ci 87 mutum biyu ne. So kaga duk za ka yi customizing. So wannan kenan yanda za ka yi analyzing data ɗinka a cikin waya. Ina fatan za mu samu insight kuma za mu practicing kafin kuma mu ɗora da Python ɗinmu tun da shi ne next, ko kuma visualization for Python. Za mu visualization sannan kuma sai mu ɗora. Thank you. See you next time. Bye.